ce kun biɗa kun samu in dai sauti ne mu je zuwa DJ Mr. Din dan ba tsari. Ba su mamaki amarya tunda an baki sai ki more ranar ki amarya kina ta sheki kina ta walkiya amarya ana ta baki amma kin dara su kaya to yi san ke ce amarya yan gidan Hafsa ta bakin ki amarya rabo da kunnan ki amarya ki daga hannun ki amarya ki gode mai ba ki amarya ci gaba da sauraron DJ Mr. Din dan ba tsari. Ci gaba da sauraron DJ Mr. Din. sun shafa matin da sun sani a duka ara sai kalwa yanzu da ke ce ta da kina lamba ta da ki san ke ce ta da da ce da masoyi sai da masoyi yanzu an wanki kin samu alakar fira nono ya fi kin dawo batun damu bikin nan kwarai yayi koshi na gani din aran kamu umar shingide ya hango dan a yau kai fasarki ne fatanai suka gane kwarai kai cikakken ne ga dai yar munan man ba ka lalaba ka ji dan girki sanna da kwazo domin ta kware bangaren girki da ta yi shafa ka kula mata tunda mata akwai raki Allah ya yarda an daura muku aure sadaki bai tsada da guda muku jure umar ka dauke mana yarin mu san biya amarya ta ko da ka saita biya ne yau san sunan kina furta haka ku bar rikin kota na faɗi ta kun santa a cikin amaran mana kyau kai san na tayi daban a dan na na daban kayan ta ma na daban sarkar ta ma ta daban kalmin ta ma na daban ga awarwaran na daban mayafin ta ma na daban bayanar ta ma ta daban takun ta ma na daban kuma manta ce ta daban mahaifin ta ma na daban ga mijin ta ma na daban na daban hasadan mahasadi san sai ya bar cikin tizara Ci gaba da sauraron DJ Mr. Din bara dan ba in kira in garma abban amarya masa take Alhaji Kabiru mazangaya ga amsar da na tambaya na kware kake an ka ajeriya yau ranar auren yarka ce isa da mai sunan maman amarya zan gaisa da ruwa ga girgijen da ke shayar da ruwa marayu har ma masu kuwa sun shaida su ma Allah ya kara girma ga rayuwa amin amin sakin zuma kina da adan zaki a gida Hafsa dole uwar naki ko zaki ya san sayaki to fito su kalle ki cikin su babu dan farki Hafsa mutuniyar girki kin yi dinjimin aiki ran bikin biya ta ki kin kiyar ta so ta aki kina ba su mamaki ga ruwan dare mai gama duniya mai ta adin ado kin biya Hafsa ta sarauniya majiya kika so da yau aido Hafsat da Idris Hafsat da gari kuma Hafsat mai jimirin gani tattabara era da dawari Hafsat ba ta alfahari mai nutsuwa da yawan nazari alkhairi shine kudirin ki Hafsat ni na yarda da ke maman Aisha ya kike ne maman na fi kusar ta gwani maman Ramla kina sha'ani idan Allah ya yarda da ke shin ina ummi da Sadiq in baiwa Allah barik shafa wali shafa zan koma shafawali shafa aikin tarar su kun dama shafawali shafa hajiya shafawali ta zama yar uwa hajiya shafawali ta zama yar uwa mun ganki can koli ta zama yar uwa cikin masu dan kwali ta zama yar uwa shigar kina kyalli ta zama yar uwa da irin kuke fahari ta zama yar uwa kin tattara komai kin yi komai ta zama dole ne jinjinar ki da godiya amma zaune shi ina kuma lida ta Kaduna hajiya Maryam Abata kawar maman amarya sai kuma ni har so gare ta waka ai bikin nan namu ne ina ce namu ne man kan goge fito ke ma Hajjaju Halima Halima a yau kam danki ya girma bikin sa muke na mijin fama shi ma Alhaji ne Hajji Abubakar Allah ya ji kan karfe rahama ta bari baka bai maɗiya ganzo ko makiya na ka sai sun zo Alhaji Lawan Madiyana Alhaji Shehu kafin da kurege dan Na ce kun biɗa kun
samu in dai sauti ne mu je zuwa DJ Mr. Din dan Batsari.